بس bayan shekara guda kadai ana mulki amma abin da ya kamata ka sani da mu da arewacin Najeriya muna da babban matsala ta yawanta kewa aifuwa wannan ita ce Umm al-Ba'isa talauci da muke fama da shi sai ka ga mutum guda yana da yaya 20 yana da yaya 30 amma duba ka gani a kasashen duniya na Laraba yanzu Arabi Saudite ita ce inda akwai makka inda akwai gida na Allah to waɗannan mutanen da su ne Laraba su ne aka yi kasar su addini yau average in yawanta kewa yara bai kai uku ba biyu ne da rabi kowace family tana da yaya biyu da rabi ko a ce ma uku haka nan ne duk kasashen Laraba duk kasashen musulmi amma mu a iyali a gida guda zaka iske yaya sun kai goma su kai 20 su kai 30 to wannan shine mafarin talauci kuma abin da ya sa haka mutane ba su da ilimi ba mu yi karatu ba karatu shi yake sa mutum ya gane cewa yara in suka yi yawa mutum zai yi talauci yanzu duba high class ɗinmu kamar jami'ai na ƙasa ministrori ko manyan soji ko manyan ma'aikata ka shiga gidajensu ba ka iske wani wanda yake da yaya 30 alhali su ne masu kuɗi ko shi yasa kwanan baya ka ja kunnen ministocin ka kada su yi aure eh shi ne na ce musu kar su sun saurari wannan gargadin naka ba wanda ya ƙara aure tun da kai magana wanda ya ƙara aure ko rashin nike kenan ba za su iya ba ya da muka ji wannan muka ce shi shugaba da gaskiya yake dai ko ko dai a da gaskiya nake duk minista da ya amma gaskiya ne duk ministan ka yanzu bai sai ya wuri ba a kore ko wanda ya kara mai mata da yawa na kyale shi amma wanda yake so ya kara ina kore shi excellency mun gode kware jama'a kun sari shugaba Muhammad Bazoum shugaban jamhuriyar Niger ɗaya daga cikin shugabannin kasashen Afirka wanda suka zo nan Washington domin halartar wannan babban taro na kasashen Afirka da Amurka ta gayyato domin a yi a nan. Excellency mun gode kwarai da gaske. To sannu madalla. To madalla. Merci beaucoup.